ina zuwa? Nan za ka nan Karaduwa. Karaduwa. Karaduwa nan ba. 800. Zuwa Karaduwa. Ba hawa ko wani dan gari ne fa ni. Nawa za ka bayar? Ina musan sa ake kai mu. Ka gane ba da 70 to. Dai dan baka 60. Dai ba da 70 din ai yayi. Akwai tafiya. Shiga shiga na ku sauka ne mai gida. Kun sauka gaba kaɗan ne shiga. A iya kunna rediyo a ciki. Ne za ka iya kunnawa. Ya ban gan jakana ba. Ka kuma? Post dina. Yanzu can bayan. Ai anya kuwa wannan Ni kan ban gan jakana da kake ba. Post dina ko baki a Malam dauko mata ban kanta malam. gan shi ba. Malam ka dauko mata kanta. Kaga wannan mutum ka gansa? Wa mutumin kirki? Duka shiga ka dake kwanaki a sabon gari ba irin wayannan ne Kai da Allah da Allah. kwanan nan irin wayannan wallahi za gansu kamar mutanen kirki wallahi irin su ne sai kwaje a nan Allah mai gida sai ka ba jakarta. Ni ku fita min da jaka sauri Wa nake. bara wa ku soke. Ni ku fita min da jakana. To wa da fito mai kawai ki samu wanda ya ya kirke shi wannan kirke shi fito mai Allah da ka ba saka jakarta. Kan Allah ku tsaya. Kwana fara daga Mali. Mu Mu tsabi tsaba gaskiya ma can area mu. Ana aje nama ya kwana abu ko kare baya ci. Kuma a ce na sata waya. da gani irin wannan kai kare mai kallo mai a dai sau. Gani irin wannan mutum. ana ga ma irin Malama ya baki wa irin kirke su shi. ne yan kura Ban jakana ku ban post dina ku. wanda ya zo da kusa da ke shi ne baki Shi da ne, kai shi ne. Kira yan sanda zan yi ku ban jakana ku fita min kira da. yan dira su ma kawai ya baki da kai Ashe kai malam ashe kake. gabata jakatta malam kawai Na dade kawai caji za a yi Ban gane a caja ba. ba ma sai malam an kawai yi caji sadan za a nan ba sai ma an yi ba. A jakan akwai waya na ciki. kawai caji za a yi Ko waya a ciki. Akwai waya na cikin jakan. ki rike lambar take a yi Na rike. Wannan mutum mara Tsaro gaskiya. lambar Ni da daga Mali. Wannan mutum mara gaskiya ne. Mun tafi Karaduwa. 18. Ara ne. wannan ita ce da kake Ita ce jaka. Allah ya mu gari. A ga da tiyo. Allah wannan kulumboto ya mu. a'a Kulumboto kulumboto ya mu. kulumboto a nan gobe Kana ji na ko? Allah ya kyau. Ko mu kame shi mu kai shi da Allah kuran kwalawa. A magana ta kare shi kenan sai an jima. Ba zan yi anjima ba. ka gane dan tsaya mana muna son mu Kai, yi magana wannan fa ya kamata ka Allah tsayi ne. Ah! Wannan fa tsayin da ka shabe